ƙasa shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani ya jagoranci zama na majalisar ministoci a fadarsa. Yayin wannan zaman muhimman kudurka ne aka tabbatar na kawo ci gaba mai dorewa a cikin wannan ƙasa tare da sauraron sanarwowi daga bakin wasu daga cikin ministocin da suka halarci wannan zaman taron. Zulha Gambo na ɗauke da fasarar wannan zama a cikin wannan rahoto. A fuskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ke kawo gyaran fuska a kundin tsara ofishin EJSS, wani ofishi ne da ke ƙarƙashin ministan cikin gida mai sa ido akan duk wasu ma'aikatu na Police National da Guard National. A fuskar ofishin ministan kiwon lahiya, taron ya amince ma shawarwarin dokoki guda uku, biyun akan girka makarantun koyon aikin likita a jihar Difa da jihar Damagara masu sunan NSP Difa da NSP Zandar. Shawarar doka ta uku da ta amince ma hakkokin makarantar ta NSP Zandar. A huskar ofishin ministan sufuri, taron ya yi na'am da shawarar dokar da ta tsaye da hanyoyin bi wajen gine-gine da gyara hanyoyin jirgin ƙasa da kuma kudaden da za a kashe don ci gaba da ayyukan hanyar jirgin ƙasa.